mun je mun biya ya kai. Samira wa na auren so an daura masoya na murna nuna kawan da ka zaman to an gwamma da jaji. Da farko ina kiran ku manyan mata da kun zo bikin yara dole sirata. Kun biyo ne da gwarzo ga bikin kuma kun zo ya wuce a cikin zo mata ku ne farko rayuwa ta yi karko duk gidan da babu ko gidan ya zama kango. Murza amarya ina kira ki taka kinji komai za su je ki toshe kunne kinji ba haka ba su karkada miki hanje ki biyayya abinki nura zai miki dinki na san kin iya girki nura na san girki kin biya sanninki Allah ne ya baki shi ki damke shi abinki. Domin yau ya zamfara na ce babba nura kayi biyayya iyaye sun yi addu'a sai ka rike amana kyakkyawa mai kunya daɗin duniya mata ta gari nura ka ci gari babatun nazari domin ta zamanta mata ta gari bayan kwanaki ta zamta uwa ta gari ce. Ku taka ku rausaya ku juya mata ku girgiza ku rausaya ku taka mata. Don bikin ake da murja hautar mata yarinya mai nagarta kin da san dangata gashi yau kun yi rata na umma ni ne na zo da fatan alkai.